sabon shata ne malam. Jamilu, Jamilu, Jamilu da Khadija, bikin masoya. Jamilu da Khadija, Jamilu, Jamilu, Jamilu da Khadija, bikin masoya. Jamilu da Khadija, soyayya dai ita ce madarar daɗi, amma ribar ta aiko shi ne aure. Aure ai ibada ne, kun yaushe domin kura ya suna ne. Bikin masoya, Jamilu mijin Khadija. Bikin masoya, Jamilu mijin Khadija. Bismillahi ilahi rabbi sarkin mulki, kai ka yi umu kai ka ce matasa su yi aure. Kama wannan naka dai abokin mu ya yi aure domin ya kare mutuncinsa. Allah muka ce rabbi kada a mai ya rike matarsa su yi zaman kauna. Jamilu da Khadija soyayya suka kula. Bikin masoya, Jamilu mijin Khadija. Kun dogara da rabbi Allah sarkin kyauta ne, shi ke mana kuma shi yake mana kare. Allah gatan talaka gatan mai kuɗi, da hawa gwagware su zamto masu aure. Soyayya a dai ciko na addini ce, ka sa ayi ta gaskiya a ƙarshe ai aure. An sa ranar bikin ku yanzu ta zo, rabbi Allah shi ne wanda ya yi muku tsari. Soyayya dai ita ce matakin nasara, daga ƙarshe kowa ya kan so ya yi aure. A yanzu kun cika burinku, ku damke amanar juna. Bikin masoya, Jamilu mijin Khadija. Bikin masoya, Jamilu mijin Khadija. Khadija da tarbiya akwai ta da shi, komai za ta yi ba ta yi kyashi. Ba ta rowa da ka tambaya ta ce gashi, ladabi da biyayya a kusan akwai ta da shi. Samun Khadija sai an bincike yashi, mijinki ya yi sa'ade. Tarbiyar da kike da ita Khadija ki kara, ladabi da biyayya Khadija ki kara. Tsaftar da kike da ita Khadija ki kara, na kera mijinki na ce ku yau zaman amana. Gobe zai je ya dawo a yau amana. Karkin bujire wadai umarnin mijinki, ya ce ki to